Kaptin Shikane yake magana, an kama ɗaya cikin mutanenmu ɗakin sadarwa. Kada ku damu, ku yi aikinku kawai. Za mu turo muku da jirage, nan ba da jimawa ba, tare da mataimaka gaba ɗaya, amma ku tabbatar kun kwato su. To ai kenan. Kana ga za su yi haka ɗin? Aikinmu kawai. Mai gida ka faɗa masa sai hanzari fa su turo da mataimaka da kayan aiki, in jiragen nan ba su zo ba fa. Gaskiya za a samu matsala. Kai, akwai matsala fa? Kaptin Shika, ku maza-maza ku turo mana da jama'a fa. Ku maza-maza ku turo mana da jama'a, kayan aikinmu ya ƙare, suna kashe mu. Ku yi haƙuri, sun taso yanzu-yanzu nan, nan da minti uku za su iso. Yayi nisa fa, ba mu da komai a ƙasa. Dama na faɗa ma, ni fa san ba na yadda da mutanen nan ba ne, wallahi ba su da imani, kashe mu kawai suke so su yi. Ka yi yaƙi don ƙasarka, mutane za su yi alfahari da kai. Mai gida ba abinda suka turo da shi. Yanzu ya kake so mai mu gudi kenan mu koma gida? Ka saurari abinda zan faɗa ma, zan shiga ciki. Ka tsaya ka kula da ni da kyau. Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai same mu. Ni kaɗai ɗin nan ma na ishe su. Ka kula da aikinka da kyau ba, ka ji ko? Kar ka yi wasa. Ai, an gajjeron mutanen nan, a rado har sun ci ubensu, za su ci burobansu. Duna harfi yanzu-yanzun nan. Kai, kuti mai lesi, barayi, barayi jama'a yiwu, barayi, barayi. Na ji ana magana ta shan barayin je in lera, barayin je in gani, maza-maza ha'in da hau ko? Ga kaftin shi? Ganin dai yana ta zubo leke. Shin zai an teyo ne? Koko ya ji tsoro zai nemi mafaka? Ku buye mu a ci gaban shirin don ganin yadda za ta kaya. Mai kokari ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirin da zarar mun dora. Ku biyo mu a wannan channel mai albarka mai suna DIS Fulani TV.